Fulani daban, Hausa daban. Kun san su wane ne Hausa? Masu shan burkutu wanda in ya dibe ka ce maka shegiya shine Bahaushe. Mutane na nan da nan har Sudan, da nan har ina, da nan har ina, da nan har ina. An yi amfani da wani mutumin Nijar ya ce wai ya yi bincike ya gano Fir'auna ma Bahaushe ne. Kowannen ku ya yi dubi cikin YouTube ɗin shi, Fir'auna Bahaushe ne ka rubuta, an gano Fir'auna Bahaushe ne sai kai kallo. An gano Fir'auna ma Bahaushe ne. Don haka mu Hausa, mu musulmi nan mun shigo ne mun yi hijacking, mun hana ma Hausawa ƙasarsu, mun riƙe musu ƙasa, mun cinye musu ƙasa, don haka dole a kashe mu, a janye jihad 80 a kawo 'yan burkutu, a kawo 'yan iska, a kawo mazinata, a kawo 'yan luwaɗi a cika ƙasa da su. Wannan shine target. To in ko ba tashi tsaye aka yi ba, suna nan sun ɗauki wannan. Shi yasa suwa aka ba training, aka ba bindiga, sai aka zaɓi wasu 'yan ƙwarorin Fulani. Najeriya akwai Bafulatani ya fi miliyan 12. Sai aka zaɓi wasu Fulani waɗanda ba su wuce 200,000 ba, aka ba su bindigogi da training su zo domin a ɓata sunan ƙabilar Fulani gaba ɗai, saboda tana ƙabilar ɗan Fodiyo. To amma bincike ya nuna yanzu ma Fulanin ma ba su irin waɗannan da ake nufi, Hausa Fulani ne, saboda addini ya zama ɗaya, an yadda da juna, auratayya ta shiga, akwai wani abu da ake kira deoxyribonucleic acid, DNA. DNA test ya nuna yau in an ce ka nemo Bahaushe ɗaya cikin Najeriya, to zai fi sauƙi a ce ka taka daga nan zuwa Borno da a ce ka nemo Bahaushe ɗaya. Duk Bahaushen da ka gani yana da jinin Fulani, yana da jins na Fulani cikin jikin shi. Don haka ba yanda za a yi aje a yi DNA test, za a ga cewa ba Hausa muke ba, Hausa Fulani muke. Sai dai akwai sauran Fulani waɗanda suke cikin daji, sun zauna can, sun tare cikin rugga, suna kiwonsu, suna rayuwarsu, to ire-irensu ne aka ɗiba, aka ba makamai, aka ba training, aka ba protection, da su ne za a yi amfani domin a yaƙi musulunci a Najeriya. Don haka mu shirya. Wanda bai da torchlight ya nemi torchlight ya aji. Kuma kada ka nemi torchlight mai batur ɗaya ko biyu. In akwai torchlight mai batur 150 ne mata. Gwamnati ba ta iya kare ka. Shaidana kawai ce, kuma laifinku ne, ba laifin kowa ba. Yau da za a ce 2027 lokaci ya yi, an tashi zaɓe maimakon a baku 2,000, 5,000, kwano 2 na shinkafa, a tamfa, a ce ko riƙa hannun malam kunce shi ne gwamnan jihar Sokoto, ana koma kashin ku. Ana koma kashin ku. To amma 2,000 ake baku, 3,000 ake baku, da taliya. In ka canye taliyar sai ka zama taliya kai mako. In ka canye shinkafar, ka canye gumin gobe kai ne gumi. A halaka ka. Don haka ina kira gare ku, in lokaci ya yi, duk ɗan takarar da ya kasa kawo muku zaman lafiya, duk ɗan takarar da ya kasa kawo muku
wato abubuwan suna da yawa. Shekaran jiya na rubuta su guda 10 zan buga ma littafi kansu. Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Abinci wannan ya kasa cire ku daga yunwa. Yunwa ce ta da gangan aka sa ku. Nawa kwanon gumi yake? 3,800 ya sassauto. 'Yan shekaru kaɗan buhun shinkafa 7,000 yake ana kuka ana cewa ana global economic crisis.